doso ne Allah raya gyaran hila Allah sa albarka ya haro da dara masu Allah dai ya bari kidiyata Allah raya gyaran hila Allah sa albarka ya haro da dara masu Allah dai ya bari kidiyata Rabbana ya Allah mai maza mai mata kai na sanya farko da tsakiyar wakata Rabbana isalati ga baban binta alihi da sahabbai sa duka kan mazansu da mata ka haɗa da waliyai irin su shehu na jota albarkacin su kai muna Allah dai ya raya diyata Allah raya gyaran hila Allah sa albarka ya haro da dara masu Allah dai ya bari kidiyata kwariya ta bi kwariya kwanoni a sa su makulla tafiya sai mota shi fa kira fa sai su salula jama'a sun taro murna ce buki na rahila murna in ta zo jama'a haba duka sai a taro a wala addu'a ce an kai ya Allah ya raya rahila Allah raya gyaran hila Allah sa albarka ya haro da dara masu Allah dai ya bari kidiyata alhairi in ya zo a ƙasan mu ina fatan na garin shi garin mu in ya zo a garin mu ina fatan na garin shi gidan mu Hausa sun kace abu namu shine maganin a fade mu jama'a sun taru suna ta Allah raya rahila Allah raya gyaran hila Allah sa albarka ya haro da dara masu Allah dai ya bari kidiyata ku shigo ga hili ko wai ba ku sani ne ba kuna ta baya da baya ko ku kalangu bai bincike ba yau gidan kowa ya ji daɗi banga kuna rawar shagali ba ina ubannin yarinya har yanzu ban ji dumi ba Allah raya gyaran hila Allah sa albarka ya haro da dara masu Allah dai ya bari kidiyata godiya muka yi muku danki Allah sa albarka gaisuwa zan mika abokai na haruna wai Sufiyanu ko bai zo ba gaisuwa mun gode dangi Allah sa albarka ku shigo hili Abdulaziz ne wa ban
ya bar kidiyata. Amin.